Hambura uba. Kai! Kai! Ewe! Hambura uba. Me ka ci jin gonan mu? Wallahi na tafi gida ne. Na samu iyali na sai suka tarbe ni da magana abinci. Ba ka buɗe. Amma Abinci na ruwana da kai. Ka je ka nemo muna mun yi noma mun sha wahala. Wannan da kana ganin shi. Shekara hudu ana yi muna aikin shi. Hambura uba. na je suka min magana abinci na ce kuma harakan ga na tarasfan ba mulkin ga na Buhari. Ban san wani tarasfa ba. Mun laran sai a katai ba za mu yadda ba. Na ce bara in zo gonar ɗan gwari. Ba mu je gudun mai gari Allah sai muka ga gurin mai gari. Ba zo mu je. Ba ka tsaya ka je ba. Mu Ai, tsaya. ka tsaya ka ji. Kai. Ka tsaya Ka sa mu numfashi na mu lalace bibi. Zo mu tsaya ka je. ji. Ka tsaya. Allah sai mu je. Wallahi sai mu je. Wuraren me zai je. Ka tsaya ka sauraron. Wallahi sai mun je gidan mai gari. Ina ce maka tsaya ka jiya. Ina ce maka ka Allah tsaya. wallahi za mu je. Ina ce maka ka tsaya ka Ka zo mu saurara. je muna. Saurare da an ce. Allah ka zo mu je. Hambura uba. Wannan bai da Anan fara za ku zo wallahi. kuna muna faɗa. Kai. Zauna. Zauna nan wajen. Allah ya taimaki mai gari. Allah ya taimake ka. Allah ya ƙara yawan rai. Me ke tafe da ku? Allah taimaki zaci. Wallahi wannan bai da mutunci. Hambura Mun same shi uba. cikin gonanmu yana tona mana doya. Kamar shi ne ya ba mu gonan da mun yi ko kuma shi ne ya ba mu doya. Da zai zo ya zan farawa Allah. Kai tun dama ɗan zamfara kai ɓarawo ne. Kai ganin da muke ma a garin nan muna ɗaukan ka da mahimmanci. Muna haɗuwa masallacin Malam Kalla kana sallah gaba-gaba da jami'i. A ce tun dama ka zagaya baya. Ka je kana sata, kana cin hakin da ba naka ba. Me ya ja ma? Kai ka san ɗan gwari masifaffe ne, Hambura kuma uba. ka san ɗan gwari yanda yake. To hukunci dai an san dai wanda a garin nan, a garin Jamaina duk wanda ya san ya je ya toni doya ɗan gwari. To akwai hukuncin da aka tare da Allah bai. To mu yanzu Hambura uba. tunda an kawo ƙara a wannan masarauta mai albarka. To ɗan gwari ya kamata in yi haƙin sai Allah bai. Sarkin fada yaka. Allah ya taimaki mai gari. Allah ƙara lafiya. Kai ɗan gwari, Allah taimake ka zaci. doya kunya nawa aka cire? Doya kunya hudu ne ya yi ba, hudu ba. Kaga ya yawa. Jama'a Hambura ce uba. da ni sama hakuri. Wallahi ba zan hakura ba. Kai kayi abin da baka kyauta ba. Yanzu ina doyan ɗan gwari. Allah ya taimaki mai gari. Allah ya baka yawan rai. Ina da dalili na ta ɗiba doya. Hambura uba. Na dawo ne daga can Dali, can inda aka wasan kifin nan. To na so in kama kifi ban samu ba, ka san Zamfara ba ruwa sun kaɗa sosai. Hambura uba. Na dawo daga wurin masu kamun kifin can. Na so in zo ma da kifi. To Allah bai yi na samu ba. Sai na zagayo ta bayan garin nan. Allah sai In shigo gari fara in gaishe ka sai ya ganni. Dama ana nema na da shari ya ce to na sata mishi doya. Kuma mai gari ba ta ji ba. Na biyo lariya. Kai ɗan gwari ƙarya kake yi. Ai ba zaci. Kai ya kubura baka. Me gari na magana kana yi magana. Saboda ba don samun bada ba. Haba me rayuwa haka. Kai ɗan gwari sai ka bar garin nan. Saboda mu ba alzane In dai ba. akan lariya ce sai ka bar Saboda garin nan. mu ba alzane ba. Me gari yana magana kina magana. Kai me gari yana magana kina magana. Kai Allah ya wuce Ba ki zo ba sarki. zo. Ba zo ba. Ai in dai akan lariya ne, in dai za ka kula min da lariya, Na'am ne. a garin nan ba za ka taɓa yin laifi ba. Hambura uba. Ai ina gaya maka, yanzu ma bari in baka tukuici in dai akan lariya ne. Ai, Da ka ganta, Eh. da ka ganta ko
ƙasa kaga ta taɓa ka share mata. ai ko zan ci gaba da kula da to masha Allah mai gari nagode Allah ƙara yawa ka san gwarawa haka suke wallahi ba ma na yake da shi wallahi tallahi ƙara yawa Allah baka da dariya Allah baka da dariya sai kai na lariya Allah ƙara yawa Allah sai kai na lariya Allah ya ta Allah kai ka bari yare na ayye yare na lafiya yare na ayye yare na lafiya